dan masani kar ka yi nisa fa wannan tarihin karatun da kake biya mana muna jin daɗi. Ya kamata nan ba da jimawa ba a dawo a ci gaba da gaya wa mutane wace ce ma gayan nan ne, su waye ne tun fil azal suka shigo da wannan hidima wannan gari mai tarihi. Ni dan masani har yanzu baka zo inda nake so ci ka zo ba, ka ce duk ba kanan ma fa daga nan aka yanke mata kaciya ko cibiya. Ni ban ci karo nan ba dan masani. Allah cikin ikonsa kamar yadda na yi bayani a shekara ta 1625 bare-bari suka karɓi mulki daga hannun Hausawa, kamar yadda na zayyano suka ainihin shekara ɗai har shekara 114 suna mulkin Gaya har zuwa sarkin Gaya Ahmadu Guza. Daga nan na mika na bayanin shekara 1807 inda Fulani suka karɓi wannan mulki. Idan muka koma baya na yi bayanin Gayya, daga Gayya aka samu kalmar Gaya, daga Kano aka samu kalmar can ta Kano. Kano dan wabadin jikan Gambu. Idan na ce Dando Manno, Bahaushe zai fahimci Kano leko nesa kenan, Dando turawa kenan, Manno liƙa kenan. Wannan shine asalin kalmar Kano. Shi kan nan shi ne wanda yake tafiya ya gano wa 'yan uwansa a ina dutsen tama yake, a ina dabbobin farauta suke, a ina namun dajin da za su harba yake. Cikin tafiyarsa daga dutsen Jijir ya je Tanagar, ya je Jarabar, ya je kwarin Hunturu, ya je dutsen Santolo, ya je kwarin Bakin Ruwa da 'yan uwansa Dala ya yi magajin Dala. Dalar Kano tushen birni, Dala tushen birni. Dalar nan dan Tsatsiro ne, Tsatsiro jikan wabadin ne. Idan muka duba za mu ga dutsen Dala da Kando da magajin Dala duka